abubuwan da zai gaya min wai na da ta sa babban ma magana zai gaya shi wannan zancen ne. Ai in dai wannan ne ma a gidan rediyo za ka iya don wannan iskancin wannan dan iskan daga nan ha Frida. Sannunku ina gajiya duk kuna nan kalau ya gida ya kowa da kowa iyayenku. Sai kun min shiru. Ni fa ba na abu ne sa ni tsaye da ku ba kauna ce. Ina mutuwar kaunar ku a raina. Ina son ki. Wallahi ina mutuwar kaunar ki dan zuciya ta ba za ta taba samun nishadi ba ban same ki ba. Kuma ba ga yani. Hakikarin gaskiya ke nake so Firdausi. Domin zuciyata gaskiya tana tare da ke. Idan ba za ki damu ba. Da Allah malam da ka tari za ka kalla ka ce kana so in yi me da kai. Allah ya tsari gatari da saran shi. Amma ka yi kololuwar yana kan ka hankali. Ka ɗauka mu irin wancan ce? Ballagaza da kare da doki din nata ne? Da fatan dai ka gane karatu. Ban fahimci me kuke nufi ba fa. Ina nufin mu duk wannan Tasi no garage. Amalanke no garage. Baraka mutum. Ke Allah na tuba ma ban da rayuwa. Ke mami tafi ku komai fa. Allah na tuba ma. Kun ban da ma Allah na tuba kun je kun ni kun dan koyi wanka. Ya za a yi ba sai ina son da ciwo. Mami ba tafi ku komai ba. Falan nan ne kawai ya bata ta. Aikin banza aikin wadu. Ni ne nake sallama. Ka sani yau na ji miliya. Na zo ne in sake kawo ma ka shaidin ɗanka. To ai ɗanka da haihuwarsa wallahi gwanda barinsa. A gurin ka ke. Amma ni a guri na ba haka ba. Ni na gaya ma. Tun da shi Allah ya ba. Ni na gaya ma. Kuma kai Malam Musa ka kiyaye kanka wallahi. Idan ɗana lalatacce ne na kama haka. Kada mu yaudari kanmu mu tari mu yi wa tufka hanci. Kai ma naka lalatacce ne. Tunda kai da bakinka yanzu ka faɗa ana kawo ƙararsa. To ai ɗanka ne ilalata ɗana, ina gaya ma. Ɗanka ne ilalata ɗana. Ina ba sake gaya ma ka shiri, ka gaya ma wallahi ya fita hanyarsa. Ya yaro ya zama annoba a gari kowa sai abin nan zancen yaron ka yake. Kowa sai zancen yaron ka yake. Kai haƙuri ma zan ɗauke shi daga nan garin gaba ɗaya. Ka gabarin gayawa wallahi ɗanka da haihuwarsa ba gwanda annoba abin nan gwanda barinsa da haihuwarsa gwanda barinsa a gurin ka kenan ni na gaya ma wallahi ka shiga tsakanin su Malam Musa ina so ka sani ka ki naka duniya ta so shi ka so naka duniya ta ki kai me yasa kake da san kanka ne Balaraba, wai ina yaron ne yake? Ai yaron tun da ya fita ya bar gidan nan, to bai dawo fa cikin gidan nan ba. To wai shin da ina yake zuwa ne? Haba malam, ya za ka min irin wannan tambayar bayan ni mace ce ina cikin gida a zaune? Kai ya kamata ne wannan tambayar. Balaraba, kin san abin da nake jin tsoro? Ina gudun yaron nan fa mu'amalarsa da yaran nan lalatattu kada ya je ya shiga harkokin nan na shaye-shaye da suka yi yawa da matasa suke yi. A'a mala, yaron nan baya shan komai. Ya kamata idan yaron nan ya shigo gidan nan ka rinka bin sa a hanku da malam, kar ga irin wannan faɗin da kake masa. Bai kamata ka rewa ɗanka mummunan fata ba. Haba malam, ka san shi ba zai yi ba. Kuma kai masa baki.
Mun na cikin gida yaro ya da mace ina namiji amma a rika tambaya na ina yaro da ina zan sani. Ba mun mace bane da zan yi da yin shi a cikin gida kullum. Na'am. Muna daga gaba ɗaya kayi dungun yadda ka san wanda aka yi mutuwa. Ne gaba ɗaya ka wannan hikaci wanda aka yi mutuwa. To ai kai ban wannan tambaya. Me yake damu? Ai ni Lado abin da yake damu na da yawa. Abun ɓacin rai da baƙin ciki. Me yake damu? A gidanmu yanzu ka dubi yadda nake kokarin kare hakkin iyayena. Wai baban mu ita ce mu ya ga alamun na fara zama dan iska. To ai kai gwara kai. Ni nan fara kake gani a cikin gidanmu. Ba abin da ba a gaya min. Dan iska na zama dan iska tantiri na rasu sarrafa ya zasu da ni. Kai ba gwara kai ta suke ka fara fa kai. To ni kai ba gwara kai ba. Ni abin da ma ke bata rai a cikin dangin wai har da mai ta wai na gajiya sha za. Kuma wallahi da zan gajiya sai na sha. Kai ha giyar? To bayan tabbatar musu dai. To ai ba za ka same ta a karkaran nan ba sai dai abin ne. Kuma ba an ce waɗuwa ake bane an sha? Kai albishirinka na taba ka da alheri. Momi ta dawo. Dan uban Alƙur'an momi ta. Momi ta dawo? Ras! Allah! Ta ma zo muka tafi da gudu za mu irin abu da na tura. Sai babanta ya fito. In ka zo. Sai na wasu. Allah kula sarki. Har mun dawo mun yi haka irin zamu. Sai ka zabe. Ba mun kalli sinima ban ran nan? Sai mun za ka yi harka ta. A'udhu billahi. Harka ka dawo. Yan kuɗaɗen nan naka suna nan? Haba. Haba. Ada. Sai kai. Ni yanzu maganin ba su ranta. Allah. Jiya haka kurin da zai ina tuka. Ai ni kamar na san da haka. Na sha maganin sai. Allah. Ba da ba na iya zama wajen ta. Ka rage mu je ka. Wanda ba yake wannan sai kai. Tashi mu. Alƙur'an tashi mu je. Tun yanzu. Mu kafa layi. Mu kafa layi. Ni kabbara mu da ki anna. A rarraba mana Alƙur'an kabbara mu da ki anna. Ai mana rabo. Ya musu sunan kan kewa barawo. Ni da ka san sunana ba ka kira da barawo. To ga ya musu sunan kan An barawo. aiko ni ne daga asibitin kula da dabbobi. Asibitin kula da lafiyar dabbobi. Daga nan na zo domin in zo in duba dabban nan. Gida aka ce mu zagaya. Duk inda dabba take mu kula da lafiyar ta. Na zo in mata allura da dukkan cutar laka. Lasa ko? Lasa zazzabin lasa zan mata. Lalle kai a makaryatan ma. Kai ɗau nan ba ɗaya. Ba makaryaci ba ne. Barka da yau zan maganin ka. Wannan allura ka dawo hayyacinka. Ilu. Lado? Ka san Allah. Lafiya naga ka shawo mai haka. Ai wallahi. Kaga tafiyar nan da nai? Na gani. Masifa da bala'i ba irin wanda ban gani ba a hanya. Gidan mutumin ka na shiga. Mai 80. Malam Musa mai 80. Na yi rab da akuyarsa. Nake gaya ma. Za ka auna ta. Na ja ta riki. Yup! Ya damta. Lallai ko kaga tayin hankali. To kai garin ya ka kwatewa ajali haka. Ai yana da bukata. Ya tsuke zai gama tsuke wando ya mun mari. Zai daidaita. Zai daidaita ya turmushe ni. Wuf na jin ne waje. Ai ko Allah ya taimake ka. Kaga baka da mushe mutumin nan? Tsohon dan koka ne. Allah. Alƙur'an da ya ka da kai shi kenan. Kaga yayi dambe, yayi rorgoje, yayi bori, yayi ataya, yayi ƙoroso, yayi wannan kidan komo. Haba. Shi ya sama. Ni ina jin wannan marin. Ina jin marin. Ka san ba na halitta ɗaya bane. Na san ba na halitta ɗaya bane. Naga taurari. Ai ina ga ma sai a hankali. To ni kaga
Ka ganin da ka ga na baro ina sauri? Neman Allah da zan karanta nake. Allah. Alƙur'an. Ina yarinyar nan da muke tare? To ina baro nan. Yanzu gurinta na baro. Na Musa. Kuma na gani nan. Ina ilu. Ina ilu. Gani. Ai Musa ne ya marinsa ya firgita. A dole wallahi. Ga muƙamuƙin kanan duk ya koɗe wallahi. Haba. Sitireta fa. Wallahi tallahi kaji wallahi tallahi. Allah kaji. Wallahi kaji. Gani nan wallahi. Ilu mari na. So sa maka. Kiwon can hannunsa kaga hannunsa akwai. Nan me yasa ban kyale ka? Ina jin ka. Abota. Haka ne wallahi. Abota. Ina wajen ina zami. Ina zami ne yanzu. Yanzu? Me kudu? Kaga nan ka baro bala'i. Masifa ce. Nan na kuntu ko tsiya na baro tsiya. Kai ma tsiya ce na to sai dai mi gabar. Mi gabar din? Masama lada. Duk da akwai mi bi na bashi a gabar din to amma shi saukin sa'idar rayuwa bashi hanji ne. Yana cikin uban kowa. To ba abin ka na kuɗi ana abin ka na sallah. Ya gudu haka. Ilu, ina so dama amma nasiha. Ka kai ba yaro ne ƙarami ba, ka mallaki hankalin kanka. Ilu, ka kai ɗa namiji ne a gabanmu, sauran ‘yan uwanka duk mata ne, suna gidajen mazajensu, suna gidan aure. Ilu, wata ran idan na mutu, misali, duk wata ɗawainiya da nake yi musu, da duk wani abu da nake yi wa yaran nan, wata ran kai ne fa magajina, kai za ka ci gaba da wannan ɗawainiya. Saboda haka dan Allah, dan Annabi Ilu, ka taimaka min, ka taimaka mahaifiyarka, ka zama yaron da jama'ar gari suke yabo da sa musu albarka. Ka ji ko? Insha Allah, dama tuntuni na yanke shawarar raba mu'amala ta da Lado. Dan ya karanta babu ta kira ni, ta ce mun je in kira shi baban saboda lafiya ta na je nuna mun ba zai je ba. Sai na ga bai kamata a ce wanda baya ga iyayensa biyayya a cikin ina tarayya da shi. Na gode. Allah ya shi ma albarka. Allah ya ma albarka. Malam Rabo. Ma Musa. Na zo gurin ka ne in kawo ka shaida ɗanka. Ka ja kunnen ɗanka ka gaya mar kar ya ƙara zuwa gidana ko karen gidana ya kai wa farmaki balle na bata. Ma Musa na ji. Ka yi haƙuri, insha Allah zan yi wa tufka hanci. Kuma ka san shi yaro, ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Idan dadantani ne wallahi ba zai shiga gidan wani ba ma ya taɓa kayansa. To Malam Rabo, mu ba mu da yaya? Mu namu yayan suna taɓa kayan wanne? Ha, mu namu yayan mu ma muna da su amma ba sa taɓa kayan kowa. Ni ne na gaya ma kai maka shaidi. Karka damu. Kar ya ƙara zuwa ya kai duk wani abin da ya shafi in wannan ya je gidana. Na ji Malam Musa ba zai ƙara bi ko ta ƙofar gidanka ba. Ko ta hanyar gidanka ba zai kuma bi ba, insha Allah. Ni ba na ce kai ba ta kofar gidana ba, na dai gaya ma kar ya ƙara zuwa gidana ya ce har zai ɗau dabba ta. Ka ji abin na gaya ma ko?
ja kunnen su wallahi. Kun ban da ma sha'anin yara da ƙuruciya da albasa ba ta halin ruwa ba, ni in dantani ne. Wani ma ba zai ɓacin rai ba balle ya kuka. Ni da kowa ma ba zai yi kuka ba daga nan har duniyar nan ta daɗe an daina kuka ma an daina ɓacin rai in dantani ne. Yaran zamani albasa ba ta halin ruwa ba wallahi. Me ya kawo ka? Me ya kawo ka gidan nan? Waye ce ka zo? Waye ke neman ka? Waye buƙaci zuwan ka gidan nan? Ka je can ni na sallama ka a duniya. Yanzu umma ba na buƙatar ka. Mutum da gidansa a riga tambayar sa me ya kashi? Warai ko na sallama ka. A nan kana ka tafi ka bar mutum bawan Allah na mahaifinka yana kwance hajaran madaran ba shi da lafiya babu yadda yake baka zo gidan nan ka duba shi ba. Har Allah ya karɓi ran bawan Allah nan sai yau ka ebo kafa ka taho min cikin gida to babu ni babu kai. Ba ke ba ni. Kin sallama ni kika ce? Warai ko na sallama. Kin sallama ni. Na sallama. To ba tun da fa kika riga kika sallama ni fa. Tun da fa har kika ce kin sallama ni. To zan fita in bar gida. Ki sani ba zan ƙara dawowa ba. To in ka bari sai me? Sai me? Shikenan. Zan tafi. In ba ke ƙara gani na a gidan nan to wani babban al'amari ne. Rike ka na yi ko kuma cewa ne kar ka tafi. Ban fa rike ka ba. Babu wanda ya neme ka, babu wanda ya ce ka dawo. Waye janyo ka ya ce ka dawo cikin gidan nan ne? Umma. Amma ji yadda aka yi ba ke kika haifan ba. Ba ni na haife ka ba? Inda ke kika haifan ba za ki ringa ke ma ki tsina kamar yadda ya tsine mu. Lado, dole ka ce haka tunda ka fi tsare kafarka. Ka zama tsarere ka fi tsare kafanin dole ka faɗi haka Lado. Dole ka faɗi haka Lado. Amma Lado, ka je duniya ce ta ishi gaba ruwa jima. Tana jiran ɗan da ba a haife shi mama. Bare kai da ka zo duniya ka iya wanka, ka iya sa riga, ka iya zama ka ci abinci. Tana jiran wanda bai zo ma bare kai wallahi. Dakata, baka ji abin da Hausawa suke cewa ba, kowa ya bar gida gida ya bar shi. To tun da ka bar gida da gidajen makota ma duk sun barka. Ai ka bar kowa a gida, ka baro uwa ka baro uba, waye baka bari ba. Mai unguwa da kake tunanin zai zo nan, babu wanda ya san ina da wata kyakkyawar alaka da kai. Tun da ka sauka a unguwar nan na ga ba mutumin kirki bane kai. Ban haɗa hanya da kai ba balle ai tunanin irin wannan ranar za a tada ni tare da kai. Na yi ma haka ne dan in kira ka saiti ka zama mutum kamar kowa in taimaka maka. Saboda haka shawara ta farko ka lallaba idan Allah ya kai mu dare ka naɗe fuskar ka da wannan abin. Saboda in aka ganka ai sai inda karfin su ikare. Ka laɓe yau ka lallabe fuskar ka ɗaura ko ina. Ka fita ka bi sunkuru ka bi duk inda za ka bi. Ka tafi gida ka je ka ba iyaye haƙuri ka nemi gafara a yafe ma wallahi sai ka ga daidai. Amma wannan rayuwar da makamancin masu irin waɗannan abubuwan ba sa ganin daidai. Ai an bar gida baran-baran, an bar iyaye. A ga daidai. Ni yanzu ka san wani abu babban tashin hankali na ne a duniya. Mai unguwa ya san ina nan. Ai ba an wuce nan ba zai san kana nan ba. Magana ta ƙare. Allah da ranku ba. Ka je ka biya wa mutum buƙatarsa, kai ta ka bata biya ba. Duk wata mace da ya aura fa ta sanadiya ta aure ta. To ni tunani na wai taimaka a musulunci ne raya sunna zai. A dai ba a ƙauna haihuwa. Shi kuma mutane ma ina mamakin mutane. Daga wanda ije iko rambo kan da shi wanda yake aikata abun mamaki kamar ba haifarsa akai ba. Kuma wai su ba za su bari a haifa ɗan adam ba. Haka da ba a haifa haka kuke kai. Ai har da kai nake ai haɗawa biyu ne. Da ba a haifa ku kwazo. Da ana mugunta a naƙishe mutum a hana shi zuwa ku kwazo. Ba za ku zo ba. Ba za ku zo ba dai. Duk ba za mu zo ba. Ka je ka biya ma bukatarsa. Ka zo yanzu mu je ɗaki ka shishire kayanka. Abin ni zan ma ƙara ma wasu ka tafi da su ko kuma ka tafi sake ɗinka ma ka a ganka da kaya rinƙui dai da dai shawara ta kama. Ko ka tafi da kaya ko ba kaya ka naɗe dai fuskar ka. Ai ni ka ga wannan rigar tun wacce ka bance ka ce in cire wannan rigar. A'a ai na ban ma wannan ka rike ta. Tunda ka karɓa na baka kuma me zan ƙara yi da ita. Allah ya shirya, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Wannan rayuwa. Yanzu mu je ɗaki. Mu je ɗaki kawai a canja. Allah ya shirya. Amin ban Allah. Ai labarin ka ba shi da kyau Allah ya shirya dai. Ban ce kar ka ƙara dawowa cikin gidan nan ba? Umma, wata alfarma na buɗe mu. Alfarma? Ai ba ka da wani sauran alfarma a wajena.
ka je can duniya da ka zaɓa ta zama uwar ka ce maka alfarma. A nan fa kace ni ba uwarka bace, ko ka manta? Ka je wacce ta haife ka taimaka. Haba umma, duk duniyar nan fa ba ni da wacce zan je gaban ta nemi alfarma ta mun baki ba. Ai bakin alƙalami da ya riga ya bushe. Na tsane ka kamar yadda ka tsane ni a matsayina na mahaifiyarka. Haba umma, duk duniya fa ba fa wanda zai gaya mun, ba wanda zai mun maganin abin da ke damuna. Ba wani mahaluki a duniya da zai iya wanke min irin abin da ke damuna a zuciyata umma. Ke kaɗai za ki min maganin abin nan. Dan Allah dan annabi umma in tambaye ki. Dan Allah waye mahaifina. Balaraba? Na'am. Garba. Umma kin san shi ne? Waye wannan umma? Dama ashe kana nan? Wallahi, Balaraba, ai tun wani lokaci da shagona na kare, al'amura duk suka kwace gaba ɗaya na koma ga ruwa. Yanzu nan na zo huce aka ce min an ce in kawo ruwa gidan nan shine na zo in tambaya jarka nawa zan kawo. Sai na ganki. Wallah. Umma shi wannan waye shi a dangin mu? Wannan shine amsar tambayar da kai min. Kamar yaya? Umma. Kina nufin wannan shine mahaifina? Balaraba. Dama haka kike? Gaba? Za ka sake kawo min ziyara. A duk lokacin da ke ga mai gidanki ba ran. Ki sanar da ni. Ka zo ran Asabar. Kin girma Allah. I baya nan. Me kike so to miki da shi? Balan ku mai zafi. Duk yan kudaden nan da nake bin ki a shago. Na ban miki. Na gode. Godiya nake. Kuma daɗi na da kai Garba. Kai tsoro ka dinga shigowa kan ka tsaye mutumin nan baya zama matafiyi ne. Balaraba ba kasafe mutum yake shiga ko nan mutum ya kama noma katakan. Ba tare da cewa hakkin sa bane sai ka ɗan haka ne da fiye. Ko da gane bane. Haka ne. Amma zan dawo ran Asabar. To Allah kai mu Allah nuna. Sai fa na zo. To sai ka. Alƙur'an sai na dawo. Ga mahaifinka nan, Garba ga ɗanka nan. Na samu ciki sai ne gumda bakina na lallaba asiri saboda kar asiri na ya tono. Amma Balaraba, me yasa tun farko baki gaya min ba? Domin shigar da ƙara kotu ta bani ɗana. Yanzu umma dama ni kwata-kwata ba ta hanyar aure aka same ni ba. Amma nake taka duk wanda na ga dama. Amma umma kin cuce ni. Ba zan taɓa rayuwa a kusa da ku ba, ba zan ƙara rayuwa a kusa da ku ba da sauran jama'a. Kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni, ka rabu da ni, ka rabu da ni, kar ka zo kusa da ni. Gwara zan tafi can in nesa da ku, inda kwata-kwata ba a san da ba a san cewar ni wane ne ba, ba a san kuma ni ɗan gaba da fatiya ba ne. Ka rabu da ni, ƙana ni kawai. Lado. A duk duniyar nan baka da wani uba da ya wuce ni. Ai dole kai alfahari da ni ma kuma dole yi alfahari da kai. Iko Allah. Balaraba. Am Garba? Kin ga abin da Allah ya yi. Iko Allah. Kaga sakamakon balangu mai zafi. Haka ne kuwa. Balaraba, kin yi idda ne? Tun yaushe na gama idda, ni na gama idda kawai jiran miji nake. Gani.
Kai! Kike nan. Tuwo na mai na. Haka.